mini komai. Barawa na ma baka yi mini Allah kawai ganin dama kai. Masu yabo suna ta yabo na, masu zagi suna zagi. Allah dan faɗan da kai ka tare mini shi a kansa ba ni cewa komai. Ayya luwai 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 yarina luwai luwai baby luwai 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 dan nan luwai luwai gayi luwai. A sha ruwa a koma kan aiki abun fada na mai mouth luwai. Ba da su muke ba su sha zaman su can muna side luwai. Mu zama lau mun kan iya mu da ku ba fight luwai. Dan kuna na sani da an buga su ban zama quiet luwai. Idan ka gani na huta to watakila an so tight luwai. Allah ka ba mu masu kaunar mu, masu kaunar mu, masu neman mu, masu neman mu, masu begen mu. Da ba mu da wanda bai san mu, dan ba uwar abin da zai ba mu luwai. Wanda bai san mu da shi da na binne diddai ne luwai. Kai to ne gidan Isa amanar Aminu da waya luwai. Mai gidan waka luwai, mai abin hawan waka luwai, mai kudin waka luwai, an gwanja mai tubar waka luwai. Mai barin danginsa ya je gari gari silar waka luwai. Mai kiran mata ku zo mu sha zuma farar saka luwai. Kun ga duk karfin waje dai wata ta fi karfinta luwai. Ya ubangiji ka saka mu a layin ɗiyan fita kunya luwai. Uwar munafiki ta karye ta je ta gyara ba mai dauri, ga kumburi da mugun ciwo raguwa kar ta yi mana ihu. Kai Allah ya kyauta. I'm Moody on the beat.